Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha, ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin samun dalalan shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kamar yadda kuka sani muna da zafafan mawakan Hausa a cikin wannan shekara da ta gabata har mutum 3. Wa'anda aka fi kowace mawaka sauraron su ne Nura M Inuwa da Hamisu Breaker da kuma Umar M Sharif. Wa'annan mawakan Hausan a fi kowace mawaka sauraron su a shekarar 2020 da ta gabata. Duk da cewa a cikin mawakan akwai wanda 2020 ba su yi wasu wakoki da yawa ba kamar Nura M Inuwa, shi tun 2019 da ya cire album bai kara cirewa ba, sai a 2021 ɗin nan ake sa ran zai cire. Amma kamar Hamisu Breaker ya yi wakoki barkatai ba su da adadi. Umar M Sharif ma ya ɗan taɓa wakokin, shi ma wakokin da ya taɓa ba wasu masu yawa sosai ba ne. To mai sauraro ka danna subscribe a wannan tasha sannan ka danna kararrawa domin jin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ga 2021 ta sako kai, mawakan kuma har yanzu ba a fara, wasu sun fara cire wakoki wasu kuma har yanzu ba su fara cirewa ba. Bisa ga duba da yanayin kowane mawaki a tsakanin Nura M Inuwa, Hamisu Breaker da kuma Umar M Sharif, kowane mawaki yana da tarin masoya bila adadin a faɗin Najeriya da kuma duniya ma gabaki ɗaya. To shi ne muke tunanin a cikin wannan mawakan waye ne 2021 ɗin nan zai ɗauki lamba ɗaya wanda masoya za su fi sauraron waƙarsa fiye da kowa. A farkon shekara alamu ya nuna Nura M Inuwa yana da tarin masoya, tunda har zanga-zanga suka yi akan kin sakin album ɗinsa da yi. To amma ku sani Umar M Sharif da Hamisu Breaker ma ba baya bane. Su ma suna iya kokarin su don ganin sun faranta ran masoyansu. Abin tunani a nan shine yaushe Nura M Inuwa zai cire album ɗinsa, yaushe Hamisu Breaker zai bazo waƙoƙi masu tarin yawa na 2021, yaushe Hamisu Breaker zai bazo waƙoƙi masu tarin yawa a 2021. In kana so ka kasance da mu a cikin wannan labaran namu, shine ka danna subscribe a wannan tasha domin jin da zaran wani mawaki ya sake waƙoƙinsa zafafa za mu zaɓa muku masu kyau domin sanar da ku.